我们去取行李吧。好的，我去找一辆行李车。观众朋友们，大家好 ，Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh。今天那口用声浪器扫嘎给wato汉语简单说，你且看得可以木库马哈宾的个南布人北京。托马苏卡隆木杨祖瓦里木发了达拉西姆那要。我们去取行李吧。好的，我去找一辆行李车。我们去取行李吧。完了，jumlah他的 nufin muje mudauki kaya。我们 mungkin 去接 tafi 行李 ana nufin kaya 取行李 kamar daukar kaya。我们去取行李吧。muje daukar kaya。好的，我去找一辆行李车。完了，jumlah他的 nufin to让节 nemi watakurar daukar kaya。好的 to 要啊，yai duk ana nufin 好的。我你口那去接找，ada ana nufin nema 我去找，让节 nemi wanyabu。行李车 ana nufin kurar daukar kaya。好的，我去找一辆行李车。to让节 nemi watakurar daukar kaya。to masu karung mu da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon sunanci a sauƙaƙe. Yanzu bari mu maimaita jimlolin da muka koya muku a yau. 我们去取行李吧。好的，我去找一辆行李车。ƙarshen shirin kenan kan da ke cewa sai mu haɗu a shiri na gaba. 再见。